Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kanawan dawo. Ni ne dai Adam A Zango naku wanda ya saba gabatar muku da wasanni na nishadi, raye-raye da dukkan abubuwan saka nishadi a kowace sallah. To wannan karan ma zan gabatar da wasa a jihar Kano. Wasa na farko da zan gabatar da shi ne a Hajjo Event Center ranar 6 ga sallah, ma'ana ranar Laraba kenan. Don haka duk wanda yake son ganin Adamu Zango to ya fito da shi da 'yan gidansu gabaki ɗaya domin a sada zumunci. Sannan a Hajjo Event Center wannan karan ba iyakacin wake-wake bane kawai da raye-raye, akwai session, ma'ana bangaren ɗaukar hoto. Idan kana so ka yi hoto da Adamu Zango to akwai gurin ɗaukan hoto. Bayan an gama wasa za a tafi wannan guri, insha Allah za a ɗauki hoto da adadin mutanen da suke da sha'awan ɗaukan hoto da Adamu Zango. Kada ku manta Hajjo Event Center tun daga karfe 2 har zuwa karfe 5 na yamma a titin Audu Bako kusa da kamfanin Etisalat. Don haka sai kun zo, kar ka bari a baka labari. Na gode.